This record presentation. Subscribe our YouTube channel Fulani Boy TV and watch the more for the video. Wai wannan yaron da ni zai da. Wannan yayi mutukar taba ni. Of the century, in the alarming of the children, in the alarming of the dead. Gabar Dangi. Ya kamata a je su ga yan uwa su nasa dan ɗau lokaci saboda haka kowa sai shirya shi yasa na ce gara kafin na fita na gaya mana kowa yake sa kai kaji Gabar Dangi and their brothers. This is the remote. Gabar Dangi. Na sai kamfanin ka naira biliyan 10. Zan kai rage kai ba. Passion, destruction, and deception. This is the way you can be a hell. Gabar Dangi. Ka tuna tun a baya na ɗaya da gaya maka cewa na gaba ya yi gaba. Ya kamata ka gane cewa ni ba sa'an ka bane. Ka daina ja da ni kana wahalar da kanka. Bari wannan kira daidai ba sai zo yake kin ga sai su kike a kin huta. A'a ka bari ko yau adini ta zan hau kawai. Ina so ka gane. Ni na jama'a ne. Kuma bai kamata rinka biye ba muna rigima a cikin mutane ba. Naman da ka ɗauka wannan nama akwai gidan siwa jiya inda da ka ɗauka mana wannan matan nan da shi ya nu kai a ran gawa na san aiki na bana su irin kula jama'a Su ne jama'a. At its achievement, position, and fashion Gabar Dangi. Story and screenplay, Hussaini and planning. Producer, Ismail S. Assistant Director, Hassan D. Minister. Co-producer, Mubarak Nuh. Ni na jama'a. Directed by Hussaini and planning.